dream of kanawan dabo. The polling day called kanawan dabo for the red color of ours. The day of judgment for kanawan dabo. The dream of kanawan dabo. The day that we promised to cast our vote with red blood, not only with color. Thousands of supporters converged on the waiting day of freedom, full of thirst and hunger for the angriest day we waited. Shh. Even clouds looked angrier, till the rain poured down to clean kanawan dabo earth with pleasure on his face. I asked, "Please, soil, why do you eat and drink today?" With happiness, she said, "Thanks a million for stepping on me and give me freedom to talk and congratulate Abba Kabir Yusuf on his victory." Abba Kabir Yusuf, you are the man of integrity, the man of diligence, the man of justice and equity, the man of true humanist, strongest nationalist and democrat, the concrete definition of justice, who obeys truth and democracy, who disobey injustice and brutality. A ƙarshe mun je INEC mun yi dafifi mun kwana domin sakamakonmu. Wannan shi ne ƙarfin talakawa da jagora ya ɗora mu a kai. These are the voices of the masses. What a successful impoverished day. What a white and light day. Even the day itself smiled and laughed at itself. She called His Excellency Abba Kabir Yusuf as a new governor-elect of Kano State. Trees and animals of that wonderful day danced. Above all, even stars and moon shone more with their beautiful faces. Comrades, here is your day. Our deputy governor is a comrade. Ogamboye, you became a hero. Even the day he feared you, of course. Abdullahi Bafabici, Barrister Muhi, Nasir Dan Faransa, Barrister Abba Hikima, Abba Al-Mustafa na Abba. Kano will never forget your contributions. Our father, the true leader of mission and vision, who fought for our freedom while we were sleeping in our houses, Alhaji Dr. Engineer Rabi Musa Konkoso, the president of tomorrow, the only man who Nigeria needs most. You will never be in vain. Mutum mutumin koko dole ya shiga history. You became the father of Nigerians. Who is the winner? Abba Kabir Yusuf is the winner. We are the winners. To kai na ce, a'a, ana maganar doki to wa yake maganar mota. Sarkin jeji maganin ɗeraye da ganin ka sai sun firgita. Ana maganar dattijantaka a Kano wa yake ta karanta. Ka sha la haula ka sha yasin sai gani daga nesa. Ga kafari ga farar aniya kowa ya shaida ko daga nesa. Farar taguwa mai jan kyalle mai tsoratar da damusa. Ana maganar oga wa yake ta maroƙa. Jinin sarauta mai riko da ɗariƙa, jan gora tauna shi sai mai sarƙa. Abba uban 'yan tsiya sanda aka haife shi tsiyar ma bacci take. Ana maganar rainon kwankwasa a Kano wa yake ta fatake. Idan maganar mulki ake kujira daga nesa ku yi kallon jan kyalle. Taka lafiya, na ce lafiya, dattijo, dattijo, dattijo baba kwankwaso, lafiya kwankwaso. Zaki, sarkin ƙarfi baya ratsewa kowa da kwarjininsa yake tafi a dokar daji. Komai tsufan zaki ya fi saurayin kare a dokar daji. Ƙashin bugun ƙashi kowa na tsoronka a dokar daji baba kwankwaso. Taka lafiya jan biro maganin daƙiƙan mutane. Lafiya sadauki mai takalmin ƙarfe. Lafiya gwamnan Kano ta daba tumbin giwa ko da mai kazo mun fika mai dala da gauran dutse. Lafiya mai jalla babbar Hausa Kano ta dabaci garin da ba Kano ba dajin Allah ne. To mu tashi mu girmama sahun giwa mai ɓadda na raƙumi. Abba na kwankwasa da shan Ubangiji mai alƙawarin da ba zobe a ciki. Comrade DJ Huda Abubakar.